wannan dai da kuke gani ita ce sabuwar gadar da aka yi a Kano bayan an gama nan kuma da kuke gani dukkanin yanda kuke gani a yanzu nan ciki da bai lokacin da ake yin ta ne ba a gama ba so wannan bidiyon da kuke gani ya dade a gurina tun sannan ake yi ne nan da aka dauka na ajiye shi inda inda kuke gani shine cikin garin Kano lokacin da ake yin wannan gadar da aka gama ta a yanzu wannan zan saka muku dukkanin hotunan ta ciki da bai gaba da baya sama da ƙasa ko ina da ko ina bayan an gama nan shine da daddare yadda gurin yake idan dare yake nan sannan kuma nan shine samanta ko ina an rubuta Kano a jiki nan kuma shine kuibinta kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga nan ma shine ainihin hoto za ku ga ga tambarin arewa can a jiki dukkanin nan kuma shine karkashi karkashin ta ne nan wajen benan nan nan kuma kuibinta ne za ku ga kowanne guri an rubuta Kano a jikin wannan abun nan ma can karkashi ne can tsakiyar ta kenan kamar yadda kuke gani nan ma can kuibinta ne gashi nan tambarin arewa an rubuta I love Kano nan kuma bayan an gama so